yanzu gwamnatin Najeriya ta kasa runce idanu ta ɗauka koda babba biyar cikin manyan banza da sun kai mitin ɗin banza don a ci amanar al'umma. Don Allah bai kamata gwamnatin tarayya ta ji tsoron Allah ba. Haka abin da ya shahi tsadar rayuwa, gwamnatin tarayya ta komo ta ce za ta ƙara kuɗin man fetur, an tashi an yi waɓasa, abin ya dakata. Ga 'yan kasuwa nan sun zalunci mutane, gidajen mai an ruhe. Don Allah, ga yadda talakawan Najeriya sun kawa gwamnatin Najeriya iya, bai kamata gwamnati ta ce duk gidan man da ba a buɗe ba an ba da awa biyu an soki lasin ɗinai. Bai kamata a yi haka ba, amma gwamnati ba ta yi komi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hudu wasu abubuwa da ka tabbatar da zaman lafiya. Annabi ya ce man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa indahu qutu yawmihi fa ka'annama hizan lahu dunya bi hazakiriha. Manzo Allah ce man asbaha minkum aminan fi sirbihi, duk wanda ya wayi gari daga cikin ku al'ummata aminan fi sirbihi, yana amintacce a cikin jama'a tai, yana amintacce cikin mutane ne, bai tunanin ya tashi da Sokoto zuwa Zamfara a fara ciniki ne miliyan 2 miliyan 3, bai tunanin da Kaduna zuwa Abuja a dauke shi, bai tunanin da Kano zuwa Katsina a dauke shi. Aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi, yana da lahiya ga jiki ne, wa inda huqutu yawmihi, a wuri ne akwai abincin rana guda, fa ka'annama hizal lahu dunya bi hazafiriha. Manzo Allah ce misali ne kamar an bashi duniya da abinda a cikin ta. Me shahid a cikin hadisin shine duk abubuwan da ka sa a samu zaman lahiya, gwamnatin Najeriya bata kama su bata nuhe su ba. Daga cikin abin da ka sa a samu zaman lahiya shine a samu koshi, a samu wadata. Yunwa tawa mutane yawa, mutane ba su iya noma, gwamnatin tarayya ta san an rufe boda, ba a iya shigowa da abinci mutane su wadata. Don Allah an bida zauna lahiya. In dan adam yunwa ta kai mai yunwa, in ba imani akwai ba, komai yana iya yi ya samu abin da zai ci. An bar mutane cikin talauci. Na faɗa muku talaucin arewacin Najeriya da gangan an kamace mutane saboda 'yan siyasa su yi amfani da kuɗi a sai ƙuri'a 5,000 10,000. An talauta mutane. Yau shigowa da shinkafa Najeriya haɗari ne ya yi haɗarin shigowa da giya Najeriya. Don Allah akwai matsala ko ba matsala? Gara akan ma ka shigo da kwantena ta giya Najeriya da akan ma ka shigo da kwantena ta shinkafa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zamani ne farashi ya taba tashi, amma manzon Allah ba shi ya tattare ba. Shi farashin Najeriya da ya tashi, gwamnatin Najeriya ta ci amanan mutane. A sunnar manzon Allah gwamnati ba ta zuwa ta ce a bude shagonka a sai suwa naira 100 a sai suwa 200. Gwamnati ba ta yin haka nan. Ya gwamnati kai shine yanzu bala'in da 'yan kasuwa annan suna yi muna. Sun saye suga sun kai cikin sito, sun saye abinci sun ɓoye da nuhin azumin Ramadana na tahe suwa mutane bala'i. Sai gwamnati ta ce an jaye haraji na kayan abinci, duk wanda zai shigo da kayan abinci ya shigo. Don Allah kowa na bude sito ne ko bai bude ba? Hadisin Anas dan Malik yake cewa galas siru ala ahdi rasulillah, yace galas siru ala ahdi rasulillah, wato farashi ya tashi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ja'an nas, sai mutane sun kazo sai suka ce ya rasulullah galas siru fasa'ir lana, ya manzon Allah farashi ya tashi daidai ta muna farashi. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم sai manzo Allah ce inna Allah huwal musa'ir alqabil albasid arrazib, yace Allah shi ka daidaita farashi, Allah shi ka kuntata ma mutane, Allah shi ke yalwanta mutane, Allah shi ke azurtawa. Wa inni arju an alqa Allah, ni ina son in hadu da Allah subhanahu wataala. Wa laysa ahadun yadlubuni bi mazlamatin fi dammin wala malin, babu wani mutum guda wanda ka nema na da wani abu na zalunci a cikin jini ne ko a cikin dukiya te. Menene shahid a cikin hadisin shine manzon Allah ba tarewa yace ka a shigo da kaya da sham ba tarewa yace in za a shigo da kaya ka a shigo ba, wanda gwamnatin Najeriya ta yi. Yanzu tarewa an kai an ka hana saboda an samu wazirai waɗanda ba waziran kirki ba. Akwai na kirki daga cikin su waɗanda suna karɓar shawara. Daga cikin shaida ta na cewa akwai wazirai na kirki shine lokacin da Janar Muhammadu Buhari ya yi niyyar zuwa Zamfara, mun kai ta kakara go mun ka ce zuwa ne Zamfara bala'i na, saboda akwai ƴan ta'adda Zamfara ko makirci an hakulla kana dan shekara he da 70 da wani abu a sa ka ƙarya don manufa ta ƴan siyasa. Mun kai kira ga wasu jami'ai na kusa ga Janar Muhammadu Buhari, sun ka ja kunnen shugaban kasa. Kun ji an koma wannan magana? Don shi duk wanda a cikin gwamnatin Zamfara jin yake kamar shi yankin Murtala Bello, saboda an faɗa ma manya ko manya sun karɓa. To irin waɗanda an wazirai na kirki muna roƙon Allah ya karfafa su, miyagun wazirai muna roƙon Allah ya kare su. To waɗannan waziran miyagu irin su an ka samu gwamnatin Sokoto, irin su an ka samu gwamnatin Zamfara. Hadisin Aisha ta faɗi irin waɗannan waziran. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza arada Allahu bil amiri khairan ja'ala lahu wazira siriqin in nasiya zakkarahu wa in zakara anahu wa idza arada bihi ghayra zalika ja'ala lahu wazira su'in. Kuna fahimta? In nasiya lam yuzakkirhu wa in zakara lam yu'inhu.
Aisha ta ce da kunninta ta ji manzon Allah ya ce idza arada Allahu bil amiri khairan in Allah na nuhin alkhairi ga shugaba ja'ala lahu wazira sidiqin sai shi sanya mai wazirai na gaskiya, kwamishinoni na gwamna su zama na kwarai, advisor su zama na kirki. Misali inda gwamnan Sokoto yana da waziran kwarai sai su ce ranka dade da ka ɗibi naira biliyan 2 ga mutanen Sokoto cikin bala'i da ƴan kasuwa da ƴan kwangila da ƴan siyasa, duk wanda ya keɓance da wani bacin kai saboda ka ci amanar yara ka ci amanar manya, ka yi amfani da waɗannan kuɗin ka ɗan yi abin da kake iya yi. Lokaci aski ya kawo gaban goshi, to amma rashin waɗannan waziran ranka daɗe a ɗiba saboda su babu buƙatar su, in ba a ɗan musu ba shikenan a tayi ayi abin da ya kamata. Haka Zamfara waziran da an ka samu waɗanda ba na ƙwarai ba sun hakewaye gwamna. Duk sanda gwamna ya zawuro ranka daɗe bari za kai ga wani ɗan adawa don Allah ka taɓa jin gwamnatin mahaukatan da ka ca ba a sukata. To an kai Zamfara da ka soki gwamnati a tuyo ɗauko min shi sai a koma a kira wani, wai gwamna ka kiran wani, to kakka yadda ka taho min da shi gwamnan house a tayi can da shi a cilasta shi ya dawo ya ce abin da a'a ka bari a soke ka inda duk ba kai daidai ba, a soke ka gyara daidai. Manzo Allah ya riga ya ƙare magana ji'al lahu wazira sidiqin in nasiya zakkarahu in yammanci abin da ya kamata shi bai yi ba. Kuma ku diba duk arewacin Najeriya babu inda ba a da kamfen in ba Sokoto da Zamfara ba. Kuna ganin ana da kamfen gwamnati saboda kaga wanda a cikin bala'i yake. Yanzu Zamfara gwamnati a gare su, amma gwamnati da kai ne yake neman a samo mai ƴan adawa su dawo, sai ka diba kaga wanda a cikin ya samu. Allah ya saka ma da alkhairi wahala, to in ba wahala ba me ya samu? Inda an hakai da gwamna da rabon gwamna kowa na iya tashi shi ƙarya ya ce ya ba wani kaza, ko da aka bincika ashe ƙarya ta yi. To ina ga wani yanzu kun ga duk wanda babban mutum yanzu bai yarda shi hulɗa da gwamnan Zamfara. Kuna fahimta? Saboda mi? Saboda ya gano in yayi magana 19 ƙaryata. Akwai matsala ko ba matsala? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ja'ala lahu wazira sidiqin in nasiya zakkarahu in yammanta sai ya tunatar da shi. Misali shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari sai a samu waziran kirki su ce ranka dade aski ya kawo gaban goshi, Katsina za ka koma in ka aje mulki. Wallahi in ka aje mulki haka ka sani ba wai tunawa da kai ba, wallahi yan Najeriya kuka za su yi da kai don ba a yi komi ba. Duk abin da kai yi baka yi shi arewa ba, kawa makiyanka waɗanda ka gani kawan masoyanka, ka taimaki kudu baka taimaki arewa ba, arewa ka ba da mukamai amma mukaman ba su yi unhwani ba. Me laifi na ce duk wanda ka ba mukami al'umma ce bata unhwana ba, ka cire shi ka kawo mai unhwani mana. Ja'ala lahu wazira sidiqin in nasiya zakarahu wa in zakara anahu in ya tuna ban wa arewa komi ba, suna cikin matsala tattalin arzikin su ya kare, na ce su tafi su yi noma amma kuma ba su iya yin noma saboda yan ta'adda ba su bari su yi noma. Zo ka ce zaka in shugaban kasa ya ce ku yi noma, ku ce zo a bashi hege sabon birni. Don Allah ana iya noma? Shi zo a bashi Zamfara yana iya noma, saboda in ka tafi zaka yi noman da zaka samu naira miliyan guda sai ka biya miliyan 10. Don Allah noma shi na yiwa? To sai a bude ma mutane hanya su samu abinci. Ji'al lahu wazira sidiqin in nasiya zakarahu wa in zakara anahu wa idza arada bihi ghayra zalika. In Allah na nuhin wani wannan ga shugaba ji'al lahu wazira su'in sai sanya mai miyagun wazirai. In nasiya lam yuzakkirhu wa in zakara lam yu'inhu in yammance ba su tuna mai iya tuna ba su taimako mai. Muna roƙon Allah, ya Allah ka gyara mana Najeriya, ya Allah ka gyara mana Najeriya. Shugaban sojojin Najeriya waɓasar da yake a yanzu muna roƙon Allah ya taimake shi, inda kurakure suke Allah ya shahe mai su. Muna roƙon Allah jami'an tsaron mu Allah ka sa musu hannu. Ya Allah muna roƙon ka mutanen da sun kai mitin da nuhin ayi amfani da matsalar tsaro don a halaka mutanen arewa, Allah ka san su, Allah ka kare su, Allah ka maishe su tarihi, Allah ka gama su da turji da yaran turji, Allah ka yi musu hukunci guda, Allah ka kaskanta su, Allah ka gwada muna su tsakanin su, hoda ya koma tsakanin su da yan ta'adda. Abin da ya